sai mutum ya amsa a cikin lisanul hali ba magana ba. Ita ainihin na da hankali na san bayin Allah iri biyu ne, akwai masu karɓar takardarsu ta hannun dama, akwai masu karɓar takardarsu ta hannun hagu. Duk zan zauna da su lafiya. Kaga ma yadda zan yi assalamu alaikum, assalamu alaikum. Na zauna da Allah lafiya, na zauna da bayansa iri biyu lafiya. Shi kenan, duniya da lahira kenan abinda musulunci ya koya mana. In an bi wannan koyarwa to za a rayu lafiya a duniya, a mutu lafiya, a koma lahira lafiya. To malam, kowanne jan hankali za ka yi wa matasa wajen ganin sun mai da hankali wajen neman ilimi? Neman ilimi dole ne a wurin dukkan mai rai. Abinda annabi ya fara ji wajen Allah, iqra, kai karatu, kai karatu. Abinda ya fara ji kenan. Bayan Allah ya ba shi ilimin mutan da mutan ƙarshe da mutan tsakiya da ilimin kowa da kowa ya gama, ya ce yi rika ce masa wa qur rabbi zidni ilma, Allah ka ƙara min ilimi, Allah ka ƙara min ilimi. To shi kenan, wannan ya nuna ilimi ba shi da iyaka. Dole ne mai hankali ya yi ilimi. In za ka zauna a duniya to dole ne ka koyi ilimin duniya. In za ka je lahira dole ne ka koyi ilimin lahira. To malam, kuma daga ƙarshe wanda jan hankali za ka yi wa malamai masu bin tafarki irin naka? Na? Wanda jan hankali za ka yi wa malamai masu bin tafarki irin naka? Yan uwana wanda ake kira mu malamai ba saboda manyan malamai sun riga sun rasu bar irin mu, na jawo hankalinku ku ji tsoron Allah. Duk abin da mutum yake nema a wurin Allah, kowane irin mutum ne, to ya fara kaddamar da tsoron Allah. In ilimi kake nema, Allah ya ce wattaqullaha wa yu'allimukum Allah. In walittaka kake nema, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun wa kanu yattaqun. Duk abin da kake nema yana kunshi a cikin tsoron Allah. Sai ka ji tsoron Allah za ka same shi da sauri, ko na duniya ne ko na lahira ne. Saboda haka nake jawo hankalinku, mutanen da ake kira mu wai malamai, to mu jawo jikinmu, mu koma ga Allah, mu ji tsoronsa, mu bauta masa, mu zauna akan gaskiyarsa. Daga ƙarshe malam, wani nasiha za ka yi ga shugabanni muhimmancin adalci don samun zaman lafiya mai ɗorewa? Adalci dole ne a wurin kowa, ma balle ko mutum mai mata ɗaya, balle mai mata biyu, balle mai mata uku ko hudu. An umarce mu da mu yi adalci. Balle wanda yake mai anguwa ko wanda yake shugaban state, shugaban local government ko shugaban state, balle shugaban kasa. An umarce mu idilu. Allah yana faɗa mana idilu, ku yi adalci, idilu ku yi adalci kullum. Muna godiya mana.